shin menene matsalar dan majalisar na Makoda Muhammad Ahmad Thomas? Idan za a yi adalci a Makoda babu matsala. Sa nasararsa da Allah ya kawo kuma ya shiga zauren majalisar jihar Kano a cikin nasara, ya kai moshin kimanin guda 6 ƙwarara, kuma a cikin guda 6 majalisa ta sahale mai guda 4. Akwai tituna, manyan tituna a ƙaramar hukumar Makoda wanda majalisa ta sahale mai kuma shi ya kai ƙudurin. Wannan a ɓangaren ayyuka kenan. Idan aka zo ɓangaren bunƙasa al'umma, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda Muhammad Ahmad Thomas shine a irin wannan wata na Ramadana yayi kwamiti mazaɓa gari suka samu mata waɗanda suka yi gwagwarmaya, aka kai musu abubuwan alkhairi domin su ma su amfani roman demokradiyya. Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda Muhammad Ahmad Thomas, idan aka zo magana ɓangaren ayyuka, samawa matasa ayyuka da mata, wannan ba sai an yi bincike ba. Gari idan aka bincika gaba ɗaya a ƙaramar hukumar Makoda, bana jin zaka tattara gari 3, 4 na 5 ɗin baka ji an ce ai ya ɗauki mutum 2, 3 aiki ba. Idan za a yi mai adalci, yaushe ya shiga majalisar? Shekara 1-2. Wancan motion ɗin fa na ayyuka a shekara 1 ya samu wannan tagomashin aikin. Bayan haka, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda Muhammad Ahmad Thomas bai tsaya nan ba. A ɓangaren bawa al'umma ƙaramar hukumar Makoda samar da ruwan sha, ya sama wa mazaɓa da muke da su a ƙaramar hukumar Makoda guda 11. Babu mazaɓar da bai sa an kai mata bohol masu amfani da hasken rana. Kowace mazaɓa sai da aka kai mata wannan bohol ɗin. Idan na yi ƙarya a je a bincika, duk wani ɗan Makoda ya san da wannan. Bai tsaya nan ba, akwai ɓangaren islamiyya ya kawo ta duk wani babban gari. Idan ka lissafa shi a ƙaramar hukumar Makoda, akwai manyan islamiyoyi wanda ya zo ya gina da hannunsa da kuma da kuɗinsa. Ɓangaren addini ma, je ka kai sallah hankalinka kwance, ka fito daga cikin masallaci kana ƙyanshi kana nishaɗi. Akwai gyaran masallatai da kuma sabunta masallatan da ya yi. Wannan muna yi wa al'umma Makoda su gane, mu fa Makoda gaba ɗaya samun ɗan majalisar Makoda kamar Muhammad Ahmad Thomas alkhairi ne. Yau a ɓangaren gina al'umma waɗanda matasa kenan, bai tsaya nan ba. Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda Muhammad Ahmad Thomas ya sama wa matasa na yanki daban-daban injinan ban ruwa domin kowanne ya je ya dogara da kansa. Baya da haka, idan gari ya duhu, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda mutum ne wanda ya san lungu da saƙo, ya kai musu sololi domin su wayi gari da hasken sola. Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Makoda Muhammad Ahmad Thomas ya yi gyaran tuƙa a ƙaramar hukumar Makoda, mazaɓa lungu da saƙo. A ƙaramar hukumar Makoda babu inda ɗan majalisar Makoda wanda zaka ce yana da gari ɗaya wanda yake da kunyarsa. Sannan kuma akwai babura, wanda a nan ma fa baburan nan idan kuka kalla ya taimaki al'umma a ɓangaren ka je ka dogara da kanka.